abinda nake so in ce mana muna magana akan lokaci ne. Ka dubi rayuwarka ga ji wannan hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda da ya shekara 60 Allah ya yanke hamzarin shi. Ana so a cikin shekara 60 din nan ka zama khairun nasi lin nasi, ka zama mai alheri da zaka kawo alheri ga mutane. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nasi. A shekaru 60 da kai me ka kawo ango ku ci gaba? wannan alheri ka kawo wa ƙasarka? 'ya'yanka da ka haifa ba ƙoƙari kai ba jama'a. haihuwa ba ƙoƙari ba ce fa. don ka zo kana bugun kirji 'ya'yana 50, 'ya'yana 30, 'ya'yana 10 ba nan ne ƙoƙari ba. domin haihuwa ba ƙoƙari ba ce. yau ba jin daɗi kai ka watsar da mani ba kawai sai tsiro. haihuwa ba ƙoƙari ba ce, amma iya tarbiyyar 'ya'yan su zama mutanen kirki shine ƙoƙarin da kai. to idan ba kai tarbiyyar su ba to haihuwar ta zama sharri, domin ka haifar wa mutane 'yan shalisho, ka haifar wa mutane 'yan iska waɗanda za su gallabe su. yanzu dan Allah bari yi wata magana mai munasaba. yanzu a nan muciyar nan an haife yara sun fi ƙarfin kowa, sun fi ƙarfin hakimin muciya, sun fi ƙarfin mai anguwan muciya, sun fi ƙarfin limamin muciya, sun fi ƙarfin dattawan muciya, sun fi ƙarfin 'yan sandan muciya, sun gagari kowa a anguwan nan. kuma iyayensu da kakanninsu a nan anguwa aka ɗaura auren uwayensu. da magariba ta za su rinka gudu da mashin nan su make wannan tsohuwa su kare wannan yaro. sun fi ƙarfin kowa. ga 'yan sanda muna da su amma yaran nan sun gagare su. yanzu waɗannan 'ya'yan iyayensu alheri suka kawo muciya ko sharri?